Labarin gadonmu zango na 3. Bayan suna hanyar su ta shiga bariki, sai Nuruddin ya tambayi wa'azza Mu'awiya, shin yaya ina za mu je haka? Sai Mu'awiya bai iya ce masa komai ba, bayan hawaye da ke zuba a idanunsa, domin shi kansa Mu'awiya bai san ina suka dosa ba. Sai dai kawai shi Mu'awiya ya mayar da al'amarinsa ne ga Ubangiji a hali da suke ciki na kunci da bakin ciki a rayuwarsu. Hakika Mu'awiya sun sha matukar wahala na kasancewarsu a bariki, ba su da wanda suka sani a bariki. Abin da za su ci wahala yake musu, ballantana gurin kwana. Sai suka samu wata tsohuwar rumfa cikin wata tsohuwar kasuwa wanda aka daɗe da daina cin kasuwanci a ciki. Gurin suke kwana da shi da ƙaninsa. Shi kawai Mu'awiya burinsa ya samar da abin da zai ciyar da ƙaninsa na kasancewar Nuruddin ƙanƙanin yaro, shi kuma sai ya kwana da yunwa, saboda abin da ya samu ba zai wadatar da shi ba ballantana ƙaninsa. Idan dare ya yi suka zo barci, sai Mu'awiya ya ta kuka, yana tuna irin rayuwa da suka yi da mahaifinsu cikin farin ciki da jin daɗi. Sun kasa samun dako da za su yi domin su taimaki kansu da shi, domin kowa ya ki amincewa da su saboda halin da duniya ta kasance a ciki. Kowa yana tsoron taimakonsu saboda ɗan adam sai a hankali. Idan ka taimake shi sai ya cutar da kai. Hakan ya sa kowa yana tsoron taimakonsu. A sanadin haka sai sun sha wahala sosai suke samun abin da za su ci. Wata rana Mu'awiya sai ya je wani gurin mai wankin mota domin neman alfarma a gare shi na ya taimake su akan su dinga yin masa aiki yana biyan su. Sai wannan mutum ya yarda akan taimako da Mu'awiya ya nema a gurinsa. Mu'awiya ya yi murna sosai domin ya sha wahala kafin samun hakan. Bayan wasu ɗan kwanaki sun fara aiki da wannan mutumin, sai suka fara samun sauƙin rayuwa, domin a kulli yaumin suna samun abin da za su ci da kuma muhallin kwana mai kyau. Saboda gaskiya da amaninsu, kowa yana farin cikin zama da su a wannan gurin. A haka suke gudanar da rayuwarsu cikin farin ciki daidai gwargwado, har sun fara manta da hali da suke ciki. Shi kuma Aminu, wato ƙanin mahaifinsu Mu'awiya, yana ya rayuwarsu cikin jin daɗi da kwanciyar hankali. Akan gadon marayu, sai abin da ya so yake aikatawa. Hakan ya sa ya canza wa 'yarsa Aisha mota, ya kuma kai ta makaranta mai matuƙar tsada, ganin cewar ya mallaki dukiya mai yawa. Mu koma ga rayuwar Mu'awiya da Nuruddin. Wata rana babban wani attajiri ya kawo motarsa garejin da Mu'awiya ke wankin mota a gurin domin a wanke masa motarsa. Bayan an kammala wanke masa motarsa zai tafi, sai ya kira a zo an san kuɗin aiki da aka yi masa. Sai ya ga Mu'awiya ya zo an san kuɗin wannan aikin. Sai mamaki ya rufe wannan alhajin ganin Mu'awiya a wannan gurin. Buɗan bakinsa sai ya ce, me nake gani haka, wannan ba Mu'awiya ba ne? A nan muka kawo ƙarshen labarin gadonmu zango na 3. Sai mu jira zango na ƙarshe na ɗan ƙanƙanin lokaci. Kada a manta da YouTube channel ɗinmu da za a dinga yin subscribe idan muka fitar. Dr. Wamba, ko kuma a tuntuɓe mu ta wannan number idan muka fitar 081 66 48 16 40. Ramadan Kareem.